Tirji, Bello Tirji. A duk inda ka bi, a duk inda ka motsa, duk inda ka bi ka wuce, magana da dai Bello Tirji ake yi. Shin shi wannan Bello Tirji aljani ne? Ko kuwa dai wata halittar ce ta daban wacce ba a ban ƙasa take ba? A'a. Bello Tirji mutum ne kaman kowa. Sannan Bello Tirji shin a cikin wace kabilar yake? Al'umma suna so su san wani Bello Tirji a wace kabilar yake. Asalinsa ɗan wani yanki ne, ɗan wani gari ne, kuma duk dudu shekarunsa nawa ne a duniya. Duk kowa yana buƙatar ya san wannan dangane da wannan shahararren ɗan ta'adda wanda ya addabi al'umma a wannan ƙarni da muke ciki. Muna so ku saurara, ku kalli wannan bidiyo, sannan ku ji abinda muka zanta da wani masani wanda ya san tarihin Bello Tirji da kuma tsarin da Bello Tirji yake a kai. Ma'ana, shin Bello Tirji wannan ne ya ƙungiya da suka kafa ta ta'addanci, meye da awarsu, sannan wani manufa ko kuma wani burin suke so cimmawa? Ma'ana, shin wannan ƙungiya tasu tana da tsari ne irin na Boko Haram? Ma'ana suna buƙatar samar da wata gwamnati ce wacce suke da'awar cewar gwamnatin musulunci ce, ko kuwa su dai wannan ƙungiya tasu kawai ƙungiya ce ta nuna ƙarfi da ƙwacin dukiyar al'umma? Ma'ana ƙungiya ce ta barayi? Su al'umma duka za su so su san wannan manufa tasu. Domin idan ba za ku manta ba, mafi akasarin dukkanin yawan bidiyoyin da Bello Tirji da al'ummarsa, jama'arsa suke saki, za ku ji suna yawan kababbari, suna faɗin Allah, suna faɗin Allah ya ba su nasara, suna nuna cewar su tamkar yadda dai tsarin Boko Haram yake. Mafi akasarin bidiyoyinsu haka ake samunsu. So shin wai meye manufar hakan? Duk wannan manufa, insha Allah za ku ji ta a cikin wannan bidiyo. Fatanmu dai ku saurari wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshensa, za ku samu amsarku. Allah ya muna tsari da wannan. Yanzu misali duk inda ka duba Najeriya, abinda ake cewa Turji, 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 Turji. Turjin gaba ina mai tabbatar maka, yau ga hina ana ta yawo da su social media. Turjin gaba har ya kai ya yi magana da 'yan jarida, 'yan BBC na da shi, 'yan America na da number tai, Faransa na da nambobi na duk ina kiransu ina magana da su. Wannan tushen nan mutum ne. Na biyu, yana zanne fakai, ya faɗa ma 'yan jarida cewa ai yana zanne cikin garin fakai. Yanzu haka magana gare ni kai da kai, yana cikin garin fakai in ba ya zo shinkahi wurin buɗe kasuwa ba yau. Don sun ba da umarnin cewa yau a buɗe kasuwa shinkahi gangara. So in ba Tushi ya zo gangara wurin buɗe kasuwa ba, yanzu haka magana gare ni kai da Tushi na nan fakai. Yana nan zanne fakai. Bai zuwa ko ina, yana nan primary school ta fakai. Na biyu, tushen gada aka ta magana kowa ga social media da Najeriya da Nijar da ina na babu inda tushi ba kai ba. Tushi, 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 tushi. Tushen gaba aljani ba ne, tushen gaba mutum ne. Na biyu, tushen gaba kwata-kwata bai shekara 30 duniya ba. Kana magana yaro ne? Yaro ne ƙarami. Na biyu, tushen gaba yana zuwa habba farawa. Yana zuwa yana cin kaso ne, yana zuwa shinkahi. Idan ya zo shinkahi, kujera ake ɗora mishi. Ana mishi fada ga mutane zagaye da shi. A zo shanun da ake kamowa su ne ake sawa kaso na shinkahi a saida a kama Turji kuɗi ya sa gabubuwa ya zo ya tsallaka ya wuce shi. Shi yanzu a ce mutumin ga a ce shi na yabbuwayi gwamnatin tarayya ba ta kama shi ya gagara a same su. Na biyu, mutanen ga duk da kwamishinan tsaro na jihar Sokoto Garba Moyi, na ji an yi hira da shi ga different kafafen yatsa labarai. Ya faɗi dabo daba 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 ta 'yan ta'addaka. Dan bakwalo ga na shi dafa, Turji ga na shi dafa, ɓangil wane ne? Suna nan ga media, suna social media, suna yawo. Ya faɗi dabobinsu, kwamishinan tsaro na jihar Sokoto wa. Ya faɗi dabobin da mutanen ga suke, wagga daba akwai wani, wagga daba akwai wani. Amma shin waɗanda mutane da azara cikin dabobinsu, yanzu haka maganar da ka faɗa maka, shi Turjin gaba duk da bohol, akwai sabon heroes, wanda gwamnatin zafara ta bashi. Gwamnatin zafara ta sai mishi sabon heroes. Wadda yanzu haka magana gada aka yi da kai ita ka haɗe. To, amma in ka ce gwamnati zafara ka, kamar suna da haɗin kai ne da ku kuma an yi wani zaman sulhu. Lokacin da aka yi zaman sulhu, lokacin da aka sai mishi wannan heroes ɗin. Turji ɗin gaba ya zo cikin gidan gwamnatin zafara, ya zo cikin gwamnatin gidan gwamnatin Sokoto. Kaga kenan mutum na wanda an san shi, ana ganin shi, yana zuwa yana hulɗa da mutane. A ce Turjin ga a ce ya buwaye jama'a. Na farko kenan. Kaga kenan ita wagga magana da jin ta kasan magana na akwai wata a ciki. Kaga kenan Turji yana matsayin wakili na gwamnatin da.
sai a ce wannan zargi ne yake yi babu inda gwamnati ta bayyana cewa tana kariya ce tana kariya ce abin da sanin ce muka tana kariya ce yanzu an hana an ce ba za a yaki Turji ba saboda ba dan ta'adda bane wanda tana jika kafafa ya tsala labarai an ce ai ba ayi declaration ta ta'adda ba wanda ina so in faɗa maka ai senate sun nemi gwamnatin tarayya ta declare da mutane terrorists amma magana ga nake da kai har yanzu ba ayi ba.